Barka da zuwa wannan ajin. A darasin mu na yau zamu yi magana akan variable. Wanda ba san menene variable ba, so yanzu zamu fahimci menene variable da kuma abin da ake kiran shi da data type. So darasin mu na yau kenan, variable and data type. So menene variable? Mu kalli variable kamar wani dan kwali da muke iya aje abubuwan mu a ciki, wanda nan gaba idan muna buƙatar mu yi amfani da wannan abin, za mu koma mu duba cikin wannan kwalin mu ga me muka aje, sannan mu ciro shi. Idan ka kalle shi a misali a shagonka ko a gida ko a ɗakinka, maybe akwai wani kwali da kake zuba littattafanka a ciki, to wannan kwalin shine ake kira da variable. Variable wani abu ne da muke yin ajiya a cikin shi yayin da muke ba mu kwamfuta umarni, wanda later on za mu iya zuwa mu ɗauko wannan abu. So tambayan anan shine, yanzu mun ji menene variable kuma mun fahimta, to ya ake ƙirƙiran variable? Na farko, idan zaka ƙirƙiri variable a cikin program, zaka ba mu kwamfuta umarni ka ta ƙirƙiri variable, sai ka fara ba mu variable ɗin suna. Don misali a ce wannan variable ɗin shine box ɗin, so sai ka bashi suna. Misali ka ce bara mu kira shi da box1. So bayan ka bashi suna, sannan sai kuma ka ajiyan abu a ciki, maybe ka ajiye number, za mu ajiye 100 number a ciki. So wannan shine misalin ƙirƙiran variable. Ka ƙirƙiri variable, ka bashi suna, sannan ka yi ajiya a ciki. To ta yaya za ka yi hakan a cikin programming? Yadda za ka yi haka a cikin programming is very simple. Kawai za ka fara rubuta sunan variable ɗin ne. Bara in kira nawa da box1, kira shi da box1, sannan sai ka sa equal sign, is equal to, then sai ka sa 100. So kana nufin wai 100 ɗin nan da ka rubuta ka saka shi a cikin box1. So yanzu mun gani mun ajiye 100 a cikin box1. Idan muna so mu yi accessing ɗin shi, sai mu zo nan ƙasa sai mu ce a bayyana mana box1, wato print box1. Sa print ka sa box1, wato sunan variable ɗin ka kenan. So kamar yadda na faɗa muku, za ka ƙirƙiri variable na farko, sunan variable. Bayan sunan variable sai kuma ka sa equality sign ɗin nan, muna kiran shi da assignment operator. Don kuma sai na ƙarshe wuce shine value, wato abin da za ka ajiye a ciki. Yanzu dai running ɗin code ɗin nan, za mu ga output ɗin mu gashi nan ya sa mana 100, wato abin da muka ce printing kenan dama box1. So abin da ke cikin box1 zai yi printing, which shine 100. So mun ga yadda ake ƙirƙiran variable. So akwai wasu dokoki da za mu kiyaye wurin ƙirƙiran variable. Waɗannan dokokin ba kowace dokoki ba ne, face dokokin yadda za ka ba ma variable ɗinka suna. Idan yanzu za ka fara sunan creating variable, kamar yanzu ba na sa box1 ba, to kada ka yi tunanin kuma cewa za ka iya rubuta one box, maybe ka zo ƙasa kuma ka ce 2 box, wato irin kana nufin box na biyu, sai shi kuma ka aje wani value ɗin a ciki. So idan kai haka za ka samu kuskure, saboda ƙila tunaninka shine bara na ƙirƙire maybe variable guda 3 ko 4, sai in babba su suna, irin raba su da number, in ce 1 box, 2 box, 3 box. In kai haka za ka samu matsala, zai baka error. So kun ga kamar yadda kuka gani yana samun syntax error, ya ba da error saboda a ƙa'idan rubuta sunan variable ba a sa number a farko, so kar ka saka. Sannan kuma maybe kana so variable ɗinka sunan shi ya tsayi ne, ila anan ina so in ce box of number, wato box number. Ina so sunan variable ɗina ya zama mai ma'ana, kamar yadda na rubuta box of number, to sai ya tsayi. So idan ka ce za ka bar space haka, shi ma matsala ne, ba a barin space, sai dai ka dinga sa underscore. Yawwa kamar haka nan da muke gani, sai ka dinga sa underscore, box of number. So idan kai haka shine za ka samu zai yi aiki, amma idan ka ce za ka bar shi da wannan space ɗin, so ba zai maka yadda kake so ba. Wannan kenan. So yanzu mun ji dokokin da ake kiyayewa wurin creating variable da bashi suna. Yanzu kuma za mu ga menene data type. So kamar yadda muka bayani a farko, variable ɗin mu kalle shi kamar box, wanda muke ajiye abu a ciki.
ne muka misalin mu aje 100 a ciki, namba 100. Abin tambayan a nan shine me muke ajiyewa a cikin variable ɗin, wani irin abu ne muka ajiye a cikin variable ɗin, wannan shi ake kira data type. Wato za mu iya in mun ga dama mu aje namba, in mun ga dama mu aje character, zan yi bayanin me character. In mun ga dama mu aje boolean, wato true ko false, ya danganta, ko mu aje namba ko character ko kuma boolean value. Wannan su ne ake kira da wato data type. Duk abin da ka aje a cikin variable wani abu ne, wani value ne ka aje. So wani irin value ne, namba ne ko character ne ko boolean value. So namba ɗin ya kasu kashi biyu. Nambobin da muke iya ajiyewa a cikin variable sun kasu kashi biyu. Akwai integer, sannan akwai float. Integer su ne normal nambobi irin su 100, 10, 1, 7, 8, -3, -2, -10,000 and so on. Su kuma floating su ne namba masu decimal point, namba wanda a ce 33.267 -7.52 and whatsoever. Don namba da take da decimal point 4.0, 4.1 ko 1 point kaza kaza, wannan shi ake kira da floating point number. So bara mu ga misalan creating variable da duka waɗannan data type. Bara mu kirkire mu ce za mu kirkire sunan variable, za mu creating wasu variable da su aje information na mutum. Za mu fara da sunan shi, sai mu ce sunan variable din mu name, za mu aje sunan shi kenan. Misali sai mu saka Musa. So za ku ga na sa shi a cikin quotation, haka ake rubuta string. Duk abin da za ka rubuta shi in dai a text ne sai ka sa shi a cikin quotation ɗin nan. Sai ka rubuta text ɗinka ko guda ɗaya. Kada ku tunanin wannan ne. Misali yanzu za ka rubuta John ko G, sai ka ɗan sa mai quotation. Sai ka rubuta A quote, ko kuma ka yi amfani da double quote, duk wanda ka sa zai wannan ke. So mun gani muka ce name suna Musa, age ɗin shi kuma misali a ce 34, dan kuma sai mu ce is alive, irin yana raye, kamar tambaya kenan, sai mu sa is true. So na farko data type ɗin da muka ajiye a cikin variable ɗin string ne ko mu ce character. Na biyu number ne, which is integer number. Na uku kuma boolean ne. So yanzu bara mu printing ɗinsu mu gani. Duka zan iya printing ɗinsa a statement ɗaya, sai in sa name, age, is alive, dan sai mai running ɗin shi. Gashi na Musa 34 true, yana raye. So wannan shine bayani akan variable da kuma data type. Sai mun haɗa da darasi na gaba inda za mu fara bayani akan menene string da yadda za a yi amfani da shi.